Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ha yanzu yan uwa ɗalibai da masu kallo na da kuma yadda ɗalibai da muke tare da su a yanzu muke karatu. Gashi Allah ya sake kawo mu ranar Lahadi, za mu sake yin wannan karatu na sanin baki, kuma cikin taimakon Allah gashi mun sake dawa kamar yadda muka tafi wancan Asabar ga wannan mun ƙara dawa. To abin da muke fata Allah ba mu dacewa da ni da ku gaba ki ɗaya tara mu aladan. Kuma kamar da nake ci gaba da bayani cewa ɗan uwa ɗalibai a dinga kula. Karatun nan canjawa suke, ka kula, a kula da kyau, canjawa suke. In ka kula a farkon karatu na baka misalan su a rarrabe, ga suna baka su a haɗe. To bismillahir rahmanir rahim. Sa ma'ana a farko, tsakiya, ƙarshe. Sha afwan a nan mai kallo da saurari ka kula, to maimakon ka ga irin wannan sai suke canjawa, so za su canja maka a cikin karatu. Allah dan ka kula za ka fahimci karatun a hakan Allah yarda. Wannan ke nasa kewa ta wannan karatun da muka yanzu. Sa a nan mai kallo da saurare da kuma ɗan uwa ɗalibai, karka ce ɗa, karka ce ta ɗa, karka ce ta ɗa, haka zuwa, karka ce za, zuwa, ya ka kumbura bakin ka tafkin zuwa, za ka kumbura ta zuwa ɗin a kumbura take ita, babba ce. Sai da sa ita ma kumbura baki ake, karka ce sa, to a ita daban take fita, kowane da sunan shi. Kamar yadda ce a nan sa, haka ba, zuwa, ga ba, kamar yadda muka rubuta insha Allah ta'ala. Kuma yan uwana ɗalibai, Allah dan dai mai kallo na saurare yana bibiyarsa a hankali zai dinga ƙaruwa ne, zai gurgudu Allah daga abin da ni ma Allah ya fahimtar da ni. Ko kai na ce ba iyawa ne ba koyo nake, kuma ɗalibi ne ni irin ku. Karka mun kalla wani shahararren malami ko na kai wani mataki, a'a wallahi kaunar yan uwa al'umma da masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma son ganin an samu iya karatun alqur'ani nake koyar da wannan karatun Allah ya yarda. To ga misalai shi ma kamar yadda kuke kallo. Hadara, kasaba, ka gani ta dawo ga shana mai kallo da saurari. Kashafa, ka kula fa'un ta sha ga ta nan ta dawo ga ta anan. Ina so Allah sa ku gane ku kuma fahimta. Fasala, hadara, mai kallo da saurari, wannan shine karatun mu na yau. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala da ni da ku ya samu dace, ya rayuwar mu albarka, ya ba mu albarkacin alqur'ani, ya kuma yadda musu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kara mana san sai ya raba mu da duniya lafiya, ya raba mu da iyayen mu lafiya, ya ba mu aljima mu iko shiga aljanna, ya samu cika da kalmar shahada ranar mutuwar mu tazo. Kuma ina muku fatan gama da duniya lafiya gabaki ɗaya dukkanin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da duk mai saurare na, ina fatan Allah ba shi ikon fahimtar karatuna ba da ni wajen albarkar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan Allah ya kara mana lafiya, Allah ya zama da kasar mu lafiya, ya samu cika da imani. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.